Assalamu alaikum warahmatullahi jama'a, barkamu da wannan lokaci, barkamu da warhaka. A wannan short video din zan nuna mana yadda zamu yi KYC na Oba Wallet insha Allah. Da farko kana zuwa zaka ga nan wurin an rubuta get ready for airdrop. Zaka ga complete the civil detection mission. So kafin ka fara wannan abun ka tabbatar kana da wannan VPN din mai suna VP gashi nan VP wannan tabbatar ka yi downloading ɗinta sabila da gaskiya secured VPN da zaka yi amfani da shi idan yana maka misbehaving. So gashi nan zaka ga kai connecting din shi sai ka koma cikin Oba wallet din naka, amma immediately ka gama amfani da shi kai disconnecting din shi sabila da disadvantage na VPN. So kana zuwa kawai abin da zaka zo kai shine sai ka danna get airdrop for free, get airdrop. So sai ka zo kana danna nan wurin zaka ga select nationality, zaka yi selecting Nigeria a matsayin kasar ka. Nan wurin kana click akai zai baka dama ka ga countries da yawa. So kana gani kawai sai ka selecting Nigeria a matsayin kasar ka. So na yi selecting Nigeria a matsayin kasa ta. So sai ka dawo kasa, idan ka dawo kasa zaka ga link a Plister account. Click the button to download the Plister and sign up. Return to the page and click on the button again to link your account. Please note that once link cannot be changed your account or nationality. So wannan shine wani din da suke magana akai, suna cewa idan mutum ya riga da ya linkin da account din da ya riga da ya register da shi to babu daman canjawa, ko kuma nationality da mutum ya amfani da shi babu daman canjawa. So a kiyaye duk sanda mutum ya tashi yin registration ko selecting nationality din shi ya tabbatar da cewa ya yi using da Nigeria, kada ya je ya using da ko Canada ko wani America ko kuma wani abu. Ya kiyaye sosai da kyau. So sai mutum ya danna open Plister din nan. Wannan Plister din wannan wata exchange ne wanda mutum zai amfani da ita domin registration na shi wannan Oba wallet din. So a nan wurin mutum zai zo ya saka abin nan din shi, ya zo ya sign up. Ga nan wurin sign up, a nan wurin get started din nan. Ni already da yake na riga da nayi to shikenan za ku ga cewa nan wurin suna bukatan kai verification tukunna kafin ya baka dama kai linkin Oba wallet naka. Abinda ake so shine nan wurin zaka dawo kai scrolling zuwa kasa, ka zo har zuwa ga wurin identity verification din level 2. Ana so ka kai zuwa level 2 ne, sai ka taba shi. Idan ka taba shi nan zai baka ka je ka yi verification na email. Bayan ka yi sign up kenan zaka je ka yi verifying email ɗinka ta cikin email box ɗinka. Then sai abu na gaba shine zaka yi identity verification. Ni na yi using da national ID card ne, irin premium din nan wanda yake da barcode a jikin nan, QR code kenan. So duk wanda bai yi ba ya kokari ya samu ya nemi wannan before 6 days din su kare, ya samu ya je ya yi wannan verification din. Wannan residential address din nan mutum baya bukatan da dole sai ya abin nan, sai ya yi wannan residential address din. Akwai information kamar irin su first name, surname da kuma country da kuma irin address ɗinka na anguwanku da kuma irin kaman me ake cewa postal codes da kuma area code da wayewaye, duka dai abubuwan da ka gani necessarily wanda ake bukata a identity verification ɗin ka cike su. Sannan za su bukaci ka yi selfie, za su bukaci ka yi snapping back and front na shi wannan national ID card din naka. So immediately kai submitting wannan abubuwan dai gwada maka is under review duka in dai kai submitting bayananka da kyau sosai. So bare dauki duka bare dauki 15 minutes ba, zai gwada maka verified. So yana gwada maka verified din abin da zaka yi sai ka sake koma Oba wallet naka. Idan ka koma Oba wallet naka, so sai ka danna nan open Plister din nan. Kana danna open Plister din nan, so zai kawo ka sai ce agree to share your Plister account status with Oba wallet. Za su tambaye ka, sai ka danna agree. So kana danna agree, make sure that email din da kai register akan wannan exchange din is the same thing with the email kai registration akan Oba wallet. Sai ka danna agree. Kana danna agree shikenan sai ka jira shi, zai dan yi pop up. In yi pop up zai kawo maka cewa gashi nan verification successful. Za su gwada maka identity nationality ɗinka gashi nan Nigeria, Plister account gashi nan wannan waye complete civil detection complete, ka riga da ka gama until 7 days left. Kun gani until 31st of May. So sai ayi kokari a yi wannan verification din. Allah ya ba mu sa'a, Allah ya sa mu dace.